tambaya da amsohi, tambaya da amsohi, tambaya da amsohi. Barkanmu da warhaka, barka da kasancewa da ku a sabon shiri fil a leda mai suna tambaya da kuma amsa. Shiri ne wanda muka ware muku ranar Asabar da za ku riga yi mana tambaya mu kuma muna baku amsa. Za ku riga tambayar mu kuma muna baku amsoshi tambaya daban-daban. Da fatan dai za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha. Bari mu dan shakata mu kuma sha ruwa sai mu dawo mu dora. Amma yau ba muna tare da abokin aiki irin su to dai wakati ba yau mu shakata to mu je. Kallon mu barkanmu da dawowa kuma yanzu haka za mu shiga cikin shirin gadan. Wa alaikum salam. Kai ma jama'a ne? Sosai kuwa. Hiyo hadi ma ina cikin su. So, me ta ku barka da shigowa. Barkanmu ne. Barka. So, jama'a masu kallo yau dai za mu kasance a tare da ku da kuma abokina Aminu Taku. Haka yake za mu kasance tare da ku kuma akwai sakonni wanda za mu karanta duka dai domin jin daɗin ku. Ga wanda suke so su mika sakonni ga musu. Yawan ga wanda suke so su mika sakonni sai su tafi kai tsaye a shafin Facebook ko kuma dandalin Facebook ku yi sacin Aminu Taku TV. Za ku ga mu sai ku bayyana ra'ayinku mu kuma za mu karanta muku. To wannan haka yake ko kuma ku garzaya a shafin YouTube na Aminu Taku TV ku danna subscribe sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha inda muke kawo muku abubuwa masu nishaɗi da faranta zukatan ku. Wannan haka yake musamman ma a yau da muka ware muku wannan lokaci domin kawo muku irin al'amura wanda suke faruwa a Kannywood daban-daban da fadin da za ku ci gaba da bibiyar mu. Wannan haka yake za mu riga kawo muku labarai da dumudumin sa na abubuwan da suke faruwa a Kannywood da kuma irin abubuwan da za ku ji kala-kala da kuma mu kama labaran da za mu riga higa muna zakulwa muna fito muku da su. Yau wato Aminu Taku bari mu fara da wata tambaya da ta fito daga mai sauraron mu a yau da kullum. Yawwa. Inda yake cewa da Allah Aminu Taku muna so a yi mana bayani game da asalin gaban da ta samu ya aka yi wato aka samu gabar kura kare da kuma zomo. To wannan ba na ko babban aiki kusance lokacin da muke da shi gaskiya ba zai ban mu har mu kawo muku wannan al'amari ba gaba daya. To amma ku masu kallon mu za mu dan baku dan takaitaccen tambaya kenan zuwa mako mai kama insha Allah sai mu zo mu ga ra'ayinku daga nan kuma ba mu samu gamsasshen amsa ba sai mu ba da amsa. Kamar yadda aka yi min tambaya cewa wai za a ga kare da kura da kuma zomo ba sa ga snake ma'ana ba sa ga maciji. To wai waye ko wace ce ko su waye za su iya gaya mana wai menene asalin gabar, menene mafarin gabar. Za ku iya wato ainihin turo mana da ra'ayoyinku a dandalinmu na Facebook Aminu Taku TV ko kuma ta wannan lambar wayar da muka wallafa. Za ku iya turo mana da ra'ayinku mu kuma za mu dan zaɓi wasu daga ciki wanda Allah ya sa suka zo kan hannunmu za mu tofa albarkacin bakin makai. Kuma wannan shiri zai riga zuwa muku ne a duk ranar wato Asabar kenan bacin ran Juma'a an sha labarai sai kuma Asabar mu zo muku da amsoshin tambayoyinku. Akwai tilin tambayoyi kamar akwai wani mai sauraron yau da kullum sai mun zo karanta tambayar da za mu karanta sunan wanda ya aiko mana tambayar. Inda tambayar take cewa karanto tambayar nan. Yawan tambayar tana cewa wai da Allah yaya sunan kadangare na ainihi kuma shin da a Najeriya akwai kadangare ko kwa kawo shi aka yi? To kun ji wata tambayar. Wai da a Najeriya akwai kadangare ko babu? Idan da akwai waye ya sa masa sunansa na kadangare? In kuma da ba shi a Najeriya a wace ƙasa yake? Kuma canya suke kiransa
kafin ya zo nan kasar, kuma ya aka yi zo nan kasar. Ko ga duka a wannan tashar za mu warware. Sannan akwai wata tambayar ma da ta fito daga mai kai, bari dai mu ba ku haka a madadin wanda ya sada mu da ku wama to injiniyan namu ne sai hankali, sai ni da na shirya kuma na gabatar Aminu Taku tare da abokin aiki ko abokiyar aiki ko yan dodowa ce dai ko dai muke cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Jama'a assalamu alaikum.